Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa masoya, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa musulmai da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato mun zo da wani sabon update wanda za ku ji irin ɓarnar da Iran ta yi wa Isra'il da kuma Amerika, wanda gidan jaridu suke ta ɓoɓɓoyewa ba sa so su fito su faɗa sakamakon gudun tsoron abin da zai faru daga wajen shugaban ƙasar Amerika. Duk da cewar a daren yau ya yi gargaɗi ga cewar zai iya ƙwace lasins ga duk gidan jaridan da suke ɓoye update ɗin da yake, abin da yake yi ba sa kawo update, suna ɓoyewa kenan, ko kuma rashin yaba masa akan ƙoƙarin da yake na wajen yaƙi da Iran. So wannan barazana ce da yake yi wa gidan jaridu musamman na Amerika da kuma cibiyoyinsu da suke wajen Amerika. So abin da ke faruwa shine ba ƙaramar ɓarna aka yi wa Isra'ila ba da Amerika, musamman Isra'ila, wanda a tarihin duniya yana ɗaya daga cikin makamancin abin da Isra'ila ta yi wa Gaza. So in kun kalla za ku kalli kawai dai kamar Isra'ila ta zama irin kufai ɗin nan ne, sun karɓi wuta ta ko'ina, an yi daga-daga da su, la haula wala quwwata. Wato Iran ta jijjiga duniya, ta ba ma duniya mamaki. Duniya ba ta tsammaci Iran sun yi wannan ƙarfin ba, wanda kuma wannan ba komai ba ne cikin dubban shirin da Iran ta yi. Wannan ba komai ba ne, ba a yi komai ba, kuma nan gaba za a ga komai. Muddin wannan ƙasa ta azzalumai Amerika da shugaba Donald Trump ɗin nan yake jagoranta, ko a iya cewa kusan shine babban azzalumi, duba da cewar wasu abubuwan da yake yi ma babu izinin 'yan majalisunsa, sun nuna ba sa goyon bayansa akan wannan tsare-tsaren nashi da wannan abin da yake yi. So amma haka ya ƙeƙashe kunnensa, ya ƙeƙashe idanuwansa, yake ƙoƙarin cin mutuncin musulmai ta wajen fakewa da yaƙar Iran. To alhamdulillah, za ku ga yanda Isra'ila ta riga ta lalace, ta yi kaca-kaca, ta karɓi wuta iya wuta. Zan saka muku bidiyon, da fatan za ku ci gaba da like da subscribe domin samun sabbin update da zarar mun ɗaura. Yawwa, kamar dai yanda kuke kalla, wannan shine bidiyon Isra'ila yanda aka yi kaca-kaca da ita. Ku fa duba ku gani, kamar wani wanda aka yi girgizar ƙasa, ko da yake ire-iren makaman da Iran take amfani da su ai makamantan haka ne, domin sun riga sun yi nisa sosai wajen ƙera muggan makamai na new generation. To wai fa yanzu haka ma suna amfani da makaman second generation, akwai third generation, fourth generation, kai Iran ta yi tanadin har sixth generation. Idan aka ce generation ana nufin wasu sabbin abubuwa da zamani ya zo da shi. To wai ina da a ce kuma an ƙara updating wasu sabbi banda ma waɗanda suke da su a ƙasa, la haula wala quwwata. Malam faɗa da aljani ba daɗi. Yawwa 'yan uwa, za mu je mu comment section domin mu ji ra'ayoyin 'yan uwa akan wannan mummunan hari da Iran ta yi wa Isra'ila. Yana da kyau mu ji ra'ayin 'yan uwa domin wani da irin shawarwarin da zai bada, musamman mu da muke Najeriya, musamman makomar gobenmu. Muna rayuwa ce kawai babu tsari, babu tunanin wataran za a iya cakalar mu wata ƙasa, to da me za mu kare kanmu da kanmu? Kamar da yanda duniya ta riga ta gani yanzu cewar Iran ta yi jima tana babban tanadi, to yana da kyau fa a ce kusan ƙasashe da suke jin sun kai sun kawo ya zama suna yin babban tanadi makamancin wannan, saboda gudun ɓacin rana. Rashin ƙarfinmu ne ya sa Amerika take mana wasu abubuwa na cin kashi wanda babu yadda za mu iya da ita, wato Najeriya kenan. Amma inda a ce muna da ƙarfin da za mu iya cakalar su, habawa, ai da ba haka ba, da duk wani takunkumi mun jima da warware shi da kanmu kuwa. So bari mu ji ra'ayoyin 'yan comment section, sai mu ɗan yi sharhi a kai kuma. Kamar yadda wannan mai suna Abba Balarabe
yake cewa ai kuwa mun yi farin ciki wallahi, Iraniyawa ana baza capacity, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam sai kun kai matsiyata ƙasa warwas. Wato abin da wannan bawan Allah yake nufi, ba matsiyata da yanzu wanda suka wuce America, su ne manya-manyan matsiyata masu ɗaurewa ƙarya gindi. Ubangiji Allah ya amsa, Allah kuma ya mana maganinsu, kamar yadda wannan bawa ya mana addu'a alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga sharhin wata baiwa Allah mai suna Aisha Adam da take cewa garin daɗi na nesa 'yan gwangwan. Hasbunallahu, kai 'yan Najeriya kenan. Wato ita abin da ke damunta kenan. Ce da 'yan gwangwan za su iya shiga da an ci abinci. Sai dai kuma maganar nata haka ne fa, don ba ƙaramin abinci 'yan gwangwan za su ci a nan gurin ba. To ga wani bawan Allah shi kuma mai suna Alhaji Muhammad Sani, ya ce wannan shi ne matattarar 'yan gwangwan. Awo, to shi ma wannan ya ɗaura dai akan maganar ta kenan. Ya zama herkwatan 'yan gwangwan kenan gaba ɗaya. To, a lalle Isra'ila ta karɓi wuta. To ga wani bawan Allah kuma mai suna Habibullah, ya ce kuma fa yanzu sai a ce duk mutanen da ke cikin gidajen sun fita, babu abin da ya same su, ko ƙwarza ne ba su yi ba, tunda su masu ran ƙarfe ne. Yahudawan ba sa mutuwa, ba su mutuwa. To wannan bawan Allah ya yi magana, in yanzu ya yi magana musamman akan yadda ake fitar da labari. Gashi nan dai an kashe Isra'ilawa amma sai a ce ai ba abin da ya same su, ko kuma a nuna cewar ai ba ai asarar rayuka ba, gine-gine ne da sauransu. To wannan duk ƙarya ce. An ci uban arna. So saboda haka mu ci gaba da addu'a musulmai, Allah ya ƙara lalata mana su. Wannan ya yi magana mai kyau. So ga wani bawan Allah kuma mai suna Sufiyan Aliyu, zai kasancewa mako. Ya ce wannan yakin ko a haka ya tsaya, Iran ta nuna ma duniya idan ta yi nasara akan wannan faɗan, to lallai maganar ƙuntatawa ƙasashen musulunci da Yahudawa ke yi a duniyar nan to ya zo ƙarshe. Tabbas wannan haka yake, tunda yanzu haka an nuna wa musulunci yana da ƙwanji, yana da ƙarfin da zai iya shiga ma ɗan uwansa musulmi faɗa kuma ya yi nasara a kai. To dole cin kashin da ake wa musulunci da za su rage, kuma ko yanzu sun tsorata, sun san lalle musulmai suna da ƙarfi, dama kuma babu mai ƙarfi da izza sai Allah kuma namu ne, annabi namu ne. Saboda haka duk halin da aka shiga, insha Allahu rabbi nasara tana tare da mu. Sai wannan bawan Allah kuma mai suna Usman Aliyu Muhammad yake cewa abin da suka yi wa zirin Gaza gashi yau ana musu suma. To wannan magana haka yake, duk wanda ya san irin ta'addancin da Isra'ila ta yi wa birnin Gaza, abin ya munana, saboda suna ganin sun fi su ƙarfi, ba ma suna gani bane, sun fi su ƙarfi, suka zalunce su tare da kuma goyon bayan uwar gijiyarsu America. So yau su ma Allah ya haɗa su da gabansu, Allah ya kawo ƙarshensu, gashi nan suna karɓan wakensu a hannu. Saboda haka mu abin farin ciki ne a gare mu musulmai, Allah ya ƙara tankwara mana su. To shi ma dai wannan bawan Allah mai suna Nasir Muhammad Nasir, kamar da ya jaddada maganar wancan ne, kamar inda yake cewa alhamdulillah wallahi yanzu Isra'ila wasu wuraren kamar a Gaza, to ya kamar da ya jaddada maganar wancan ko maganar tasu ta zo ɗaya. So da haka za ku san cewar an yi wa Gaza illa, musamman Isra'ila ta yi wa Gaza illa. So amma kuma su ma gashi ƙarshen su ya zo. To daga nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan update ɗin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu ci gaba da kawo muku duk wani sabon update akan abin da ya danganci Isra'ila da Iran da kuma wannan azzalumar ƙasa America, da ma kuma wasu sauran labarai masu daɗi. A ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin samun sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura.